zan shigo da mata, zan shigo da DJ, zan shigo da kayan shaye-shaye. Jira zuwa na, zan shigo da mata, zan shigo da DJ. Zan shigo da mata, zan shigo da DJ, zan shigo da kayan shaye-shaye. Jira zuwa na, zan shigo da mata. Hai, kana hukane? Ka zo kana na ga da kana buri baka iya mashin baka je ka karbo ma mutane ko? Sai yau bisa. Ka yi changing of direction hannun da ba naka ba ka zo ka shigo ko? Kana wani tura baki zaki za kai? Muje Yangin station. Muje wallahi sai kowa ya katon ka kasan ne sai na ga ka police station. Kai wannan wani irin hau kai kana kallon mutane kana cewa cikin lafiya kana cewa wani kuje ina za ku je kana kallo na a cikin lafiya kana cewa muje ina za ka je kamar yadda kika faɗa ba wai ina ganin ki bane ina ganin ki da ka ci tafiya ta kanki kuma dole sai na yi na saku a station shine aiki na shine alƙawarin da na zan yi wa ƙasa ta kowaye da kare doka shi ma an kai shi station amma ka gane wace ce ni kuwa ba an ta amina wace ne na san me nake na fito aiki ga da idan na a buɗe amma alfe yake don da kare doka billahi la ilaha illa huwa ni yanzu ma ni cika wata magana da wata man ba kika cika wata mun surutu zan iya kwafta miki mari ba ni kake cewa za ka kwafta mari to mare ni dan Allah mare ni ni ka wanka wa mari kai kuma na ka ce kana kowa ya ka tanku sana kai ku Spartans! Babu wanda zai muku tawaye kofar domin bauchi wani yaro an hasada na ce kauce ayi dai magani a bari magani yana manya yayi daban da na saura ina abba cuki za ka zo ka wuce ba ina ko wallahi yau za ka gane baka da hankali ba za ka zo ka wuce ba na ce kana tsaye a gurin kana kallo na ba ki da gane ba ba zan da ke ka wallahi yau sai ka je ka mu wanda muke da shara a cikin gidan nan ina ne kaje kalle ka ke kashe ido kace baka sanni ba ko haka ran nan ma kai kusan zuwa kan baba wallahi sallahi yau ina ne me ka zo ka wuce na ce ban kana tsaye a gurin kai yaya ban baka labari ba shekaran jiya ya kama babansu wallahi ya kai su police station wai daga baya gane babansu ne wai na kai hakuri baba wallahi rashin mutunci baje yake a unguwarsu yanzu ba shi da hankali ka bari duk rashin hankalin shi wata rana tare ni wallahi na koya mai ya mu zo mu da kai miki shi ne ya mu da goshi ya mu da goshi billahi lazi da yaro ya tsaya na fasa mai kai wallahi kun ba abin da za a yi kuma aiki ne ba za a daina yin aiki a kan duka wallahi tallahi da kin kala kurki zan siyo ni in kin kwace shi